inna lillahi wa inna wannan gari ya cuta. Allah ya sa mutanen gidan nan su fito. To ya gobe su fito a ciki alƙur'an. Yunwa nake ji gashin mata yi kunu ya kamata ko na tsamiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bawan Allah ba fa da rigima na zo ba. To da me ka zo da fokan kaya ka zaka Ba fa da rigima na zo ba. Baka sa akwai mutum a gurin ba. Gidan mai gidan nan fa na zo fa. Wai ni kawunsa ne, kawu na ƙauye. Wa? Kawu na ƙauye ni kawunsa ne. A hakan? Ai kokariya kake yi. Bawan Allah ni fa ba fa da rigima na zo ma. Wallahi ba ka cikin gidan nan ba. Ba da rigima fa na zo ma. Kai lafiya? Kawu? Ashe kawu ne sanin da zuwa. Kai wa ya saka? Ni na saka na ce ka zo ka gade kofar gida. Kai Aswa, yoga ya mai dai. Azati ba fa bako bane. Wannan kawuna ne ya zo daga ƙauye, ya zo min ziyara ya ziyarce ni. Kuma ne ma kake ka ci zarafinsa. Azati ni ne kai Aswa. Da faɗan ka beki aikin almajiransa ni kuma almajiran ne sai ya aike ni. Shine fa zo fa gade ma fa gida fa alaji kuma ka zo kana hawa kenan dosun. To kai wa ya saka? Ni na saka na ce ka zo ka gade kofar gida. Kar kai jala. Zo mu shiga mana. Ana shi ko a hankali. Haba. Kai. Wai kai wannan irin na ga dan manzon Allah ku haba dan Allah yunwa nake. Na ce ka yi hakuri ka tafi. Aikin nan ba a dauko ka kai ba. Kai wallahi ka bari na fito, wallahi jikinka sai ya ga mu. Ka bari ina so. Wannan rayuwa. Dan durun aka ana ka bar guri kana kin bari. Ni kaina baka san banza mahirmatin wani. Mofin nake yin dan goggoge in kwaya tsakar gidan nan a biya ni duk wata. Shirman banza an bana muku barazanan nan he ku kawar da ni a kawo ku ci gaba da mofin din da yaran. Yan iska. Ta kake ni ne mai gidan. Wannan kakana ne. Ya zo in bai abin nan dan tara ni ma.